Sauran kallo, na ce ina da sauran kallo. Kai, wannan abu haka, mu da muka saba da jarida ina wannan abu. Kai, labaran ma ba gano suke ba. Salamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Ana zaune a waje kenan. Ka dawo ba? Wallahi baba. Ai cikin ne da zafi. Gashi ka hada ni da wannan aiki sai zufa nake. To ai baban bana abu ai ya fi jarida na ai. Ha ba ya fi jarida. Allah. Hai. Babu bara wannan magana. Ka san mutum da nayi na ya sa'a baba. Allah. Na haɗu da wata yarinya ga baba. Ga ta doguwa fara. Kai baban ka ganta zaka ce balarabiya ne. Kai. Wallahi baba. Yan nan ne? Ai layi ne baba. Ka san me zai faru ni? A'a. Allah ya sa ka je gobe. Eh. Ka bata namba na